Ka san menene abokina? A'a. Nan layin ne aka ce min fa. Nan layin aka ce min. Aka ce ma Sadi baby. Billahi allazi la ilaha illa huwa in kaga wani yare. Zan kaɗe yari. Wannan gidan ne ko wannan? Ce mu akai wannan layin da in na shigo wannan layin. Ko gidan na nawa? Mu fara tambayawa. Amma wannan yare ina samun wani yare yake faɗa ma. In na koma karkara mu shege niki. Kan uwa wallahi ba zan koma ba. ba matsala. Noma ba zan koma yi ba. Dan iska ne. Allah ya sa gidan. Ina da kamar wani yariya. Kai kana ji mu tambaya gidan nan. Wannan gidan? Mu tambaya gidan Ta Sadi baby. Ke zo. Ke zo yarinya zo. Wannan yau tambaya mana ita. Yaya kin san gidan su Zi baby? Ha. Sadi baby, sorry. Yawwa, Sadi baby. Yawwa. Ai wala ka faɗi daidai. Yawwa. Yar duma ya ce. Ga gidansu can. Kin san gidan? Wata ƴar doguwa fara. Ka kama na. To za ki iya kira mana ita? Amma in ka je babanta ubanka zai ci.